zamanin farko. Zahiri kyawawan takalminki sun janyo hankali na, wanda sai da ta kai na faɗa madarar koko. Yan mata kar da ki ja aji har ta kai ki ga yin babban rashin jarumin sabis a zamanin nan fagen farko. Galibin mai na kalamai ne da ni ga sababbin kuɗi kash nake yawo da su dan na wuce fadako. Har in kin yarda na sassako su sai na ita nake sassakar tasa har sai kin ce mai dace akwai karko. Dan mata tun da kin ta aji kai dini malaya ka ɗauko min farar guga tun can muje ta gidan ɗan kwanci yau sai ya biya da kuɗi. Haba ɗan saurayi ai da jin sautin muryar ka ne ma na san gobe ne aure na. Sai da nai dogon nazari ma na gano wato kai ne wannan farin kyakkyawan saurayin da ya zo a mafarki.